To jama'a assalamu alaikum. Na yi muku barka da zuwa. Kuma wannan shekara muna godiya ga Allah da ya nuna mana ita, kuma muna addu'a Allah ya nuna mana wasu shekarun masu yawa na gaba. Kamar yadda kuka sani, duk shekara muke yin addu'o'i ranar 24 ga watan Disamba. Musamman mu yi wa ƙasa, mu yi wa jihar Kano, mu yi wa majidaɗi da sauran 'yan uwa da dukkanin al'ummarmu waɗanda muka rasa a wannan shekara da shekarun baya. Da fatan Allah ya ba mu lafiya, kuma Allah ya ba mu yawan rai mai amfani. Wannan shekara a maimakon mu yi 24 ga wata, saboda yanayi na taro da aka yi jiya, taron karɓar mai girma a gwamna Abba Kabir Yusuf, wanda ya shigo jiya aka karɓe shi, wanda an sami cikakkiyar goyon baya da haɗin kai daga al'ummar jihar Kano, wanda tun daga airport har zuwa inda aka yi taro, Sani Abacha Stadium, kuna gani abin mintuna sai da ya yi awoyi har cikin dare yana tafiya kafin ya ƙarasa saboda soyayya ga jama'a. To, saboda haɗin kan a samu cikakken tsari na tare, shi sa bimi bajiya yau 25 ga watan 12 na wannan shekara ta 2023, aka je aka yi addu'o'i. Muna addu'a Allah ya karɓa. A nan nake gode wa jama'ar jihar Kano, musamman kuma a irin wannan lokaci na sanyi, wanda nake son in ba mutanen Kano da ma masu sauraro 'yar shawara guda ɗaya ta maganar sanyi. A matsayina na ma'aikacin ruwa, ko in ce fulamba, ina so da kuma wanda craft school ɗin nan su technical, wanda mu ne magina, mu ne kafintoci, duka wannan abubuwa da sauran abubuwa sana'o'i duka mun san su. Na farko, mutum zai yi gida a ban ɗakinsa, in ba zai sa tile ba, to kare ya sumul-sumul da flo inda ake takawa. In kuma zai sa tile, ya tabbatar da ya sa tile mai kaushi. Akwai tile na banɗaki, a sa tile mai kaushi, maganin santsi, maganin faɗuwa. In an yi wannan, a kula da baho wanda ake shiga a yi wanka. In an yi wannan, a kula da sabulu a ƙasa, da ruwa a ƙasa. Wannan na faɗa ne saboda waɗanda shekarunsu yi nisa, saboda shekara da shekaru muna ta samun matsaloli a banɗaki, mutane suna faɗuwa. Waɗansu su sha wahala, waɗansu ma hanyar tafiyarsu kenan. Wannan ba shi da alaƙa da wani abu, illa na ga dama na ga 'yan jarida, wataƙila wannan ta yi wa wani amfani, wanda mutum ya leƙa ya ga sabulu a flo ɗinsa, ya ce a wanki ko ya je ya wanki. In mutum ya ga sumul-sumul, a gyara. In mutum yana da tile mai santsi, a gyara. Ko mutum ya san tile da na flo da na bango da sauransu. Saboda haka, na gode muku da kuka zo. Jama'a, assalamu alaikum.